Assalamu alaikum masu kallo, kamar yadda kuka sani sunana Yusuf DML wanda aka fi sani da namiji ta wato TAM Jalingo. Yau gani da babban mawakin nan wanda kuke ta ganin bidiyoyinsa da waƙoƙinsa kuma ba mu san sunansa ba, mun kasa sani dan ina ne shi, daga ina yake kuma ya yake, wasu abubuwa dai a kansa. So yau ina so ku biyo ni ku ji shi waye ne, daga ina yake kuma ya aka yi abubuwan suka kasance. To assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yawwa, ko zan iya sani sunanka? Sunana Lukman cikakken sunana kenan, amma sunan da aka fi sani na da shi shine Lukman Lateef. Yawwa, to Lukman Lateef, godiya muke. To yau ka haɗu da namiji tam wato TAM Jalingo. Ina son maka tambayoyi ne. Muna ta ganin bidiyoyinka, muna ta ganin waƙoƙinka, muna ta ganin ayyukanka, ka gane ko su, amma sanin ka sai ya mana wahala kuma ba mu san kai dan asalin ina bane. A diga ina kake, wasu abubuwan ka makamanci a wasu sun ce kai dan Kano ne, a kana tare da Nura M Ino, wasu sun ce a kai waye wasu maganganu dai da dama kana. So yanzu ina so in sani kai asalin ka kai dan ina ne, kuma ta ya aka yi kaso ma waka, kuma ina son sai ka dan taba mana kaɗan daga cikin baitukan ka na waka saboda masu kallo su ga abun da muke. Na'am. Kamar a yadda na gabatar da sunana, ni asalin haifafen ɗan jihar Taraba ne, haihuwan cikin garin Jalingo. Sa'an nan sanadin kasancewa na cikin waƙa, zan iya cewa sanadin soyayya ce ta wata yarinya. Wannan yarinyar ita ce yarinya ta farko wacce na fara rubutawa waƙa, wacce kuma tabbas na rera wannan wakar, amma kuma kana nufin ta sace zuciyanka kenan ta gudu da shi kusan dai haka. Shi kenan, muna ji. Bayan na rubuta wakar da sunanta, amma kuma sai ya kasance ba da sunanta na zo na rera wakar. Ban gane ba, me dalilin da baka yi waka da sunanta ba kenan? Dalili shine lokacin, ba zan manta ba, lokacin muna secondary school, muna JSS 2. To da na ga yarinyar sunanta Aisha, to tabbas na ji soyayya. Wace kana nufi soyayyar ma daga school ya soma kenan? Sosai. To gaskiya tabbas na ji soyayyar yarinyar, sai na yi nazarin rubuta waƙa a kanta. Tabbas na rubuta waƙar, amma kuma sai ya kasance na tarar akwai wani senior mu wanda yake soyayya da ita. To ni kuma dama ka'ida ta ce duk yadda nake son, in dai soyayya ce, idan dai akwai wani a wurin, to nakan iya haƙura, musamman ma da na ga senior na ne a wurin, sai na haƙura. Ƙarshe sai na juya waƙar wata. Okay, to yanzu kana son ka ce mana wannan shine dalilin ka na so yin waka kenan? Yawwa, mun ji asalin ka kuma mun ji dalilin ka na so yin waka. To mun gode Lukman Lateef. So yanzu muna son ka dan taba mana